Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi wato Adam A Zango, kuma shahararren mawaƙi wanda isa a faɗin arewacin Najeriya ko ma mu ce Najeriya baki ɗaya. Inda wannan kalubale yana matukar yawa kuma yana matukar tasiri, ko a ce yana nema yi tasiri a dangane da wannan babban jarumi wato Adam A Zango. Akwai maganganu da suke ta yawo dangane da jarumi Adam A Zango, inda wasu da yawa suke ta cece kuce kuma suke ta faɗan maganganu da yawa a kansa. Sai dai tabbas a wannan abubuwan da aka aikata ko mu ce da muke nema mu faɗa, kamar za mu iya cewa jarumi Adam A Zango tabbas yana da laifi dangane da hakan. Domin akwai wasu hujjoji da ake da tabbacin cewa tabbas A Zango yana da hannu dumu-dumu a dangane da hakan. Sai dai tabbas wata majiya mai karfi tana ta yamaɗi da kuma tana ta cece kuce dangane da haka, inda tabbas wasu da yawa suke cewa tabbas jarumi Adam A Zango ya kamata a ce yayi magana, amma kuma sai dai yayi shiru ya kasa cewa komai. Inda wasu da yawa suke cewa tabbas da a ce yana da gaskiya da ya fito fili ko ya fito social media yayi magana. Akwai maganganun da yawa da suke ta yawo, musamman ma ya samu ɗaure gidi ta wasu ɓangarurrukan manya-manyan mawaka da kuma manya-manyan jarumai na masana'antar shirya fina-finai, musamman ma dangane da maza, inda mafi yawanci maza ne suka fi goya mishi baya. Sai dai tabbas amma ya samu kalubale ta bangaren wasu abokan aikinsa, wato jaruman shirya fina-finai, wato jarumai na masana'antar shirya fina-finai. Haka zalika ya samu goyon baya ta bangaren manya-manyan mawakan kasar Hausa daban-daban, kuma bugu da ƙari ya samu juyin baya, wato an juya mishi baya a nan ma dai cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai da kuma waƙoƙi na kasar Hausa. Wannan babban malami ya fito fili kuma ya fito a cikin fatawarsa ta yau Juma'a, inda yi maganganu da yawa dangane da wannan babban jarumi wato Adam A Zango, inda jarumi Adam A Zango ya kasa samun abin da zai ce, ko ma a ce ba ma a san abin da zai ce ba. Sai dai wasu da yawa tabbas suna ta maganganu a dangane da hakan, inda wasu da yawa suke cewa bai kamata a ce wannan malami ya dinga ta'allaka abubuwansa da jaruman shirya fina-finai ba, kuma musamman ma idan aka yi waiwayi da halayen jarumi Adam A Zango. Babban mutum ne wanda mutane da yawa suna matukar ganin kimarsa, kuma mutane da yawa suna matukar ganin girmansa, musamman ma idan aka yi waiwayi da tunda jarumi Adam A Zango ya fara harkar fim, babu wata ya da ta isa ta ce yau gashi jarumi Adam A Zango ya fito ya ci mutuncinta, ko kuma ya fito ya faɗi wasu munanan maganganu dangane da ita, ko kuma wata ya ta fito fili ta ce Adam A Zango ya ci mutuncinta ko ya ci zarafinta ko kuma ya muzanta ta ko ya mata wani abu. Tabbas wannan kalubale yana matukar yawo, kuma wannan maganganu suna matukar yawo. Sai dai tabbas jarumi Adam A Zango ya tara makiya ta bangarurruka daban-daban, kuma jarumi Adam A Zango ya tara masoya ta bangarurruka daban-daban. Wa'annan masoya da itara tabbas suna matukar jin kunyarsa, kuma suna matukar soyayyarsa, kuma suna matukar ƙaunarsa, musamman ma da muka danganta da wani babban masoyinsa da ke cikin garin Katsina. Wannan babban masoyi na dan jihar Katsina ya fito social media kuma ya fito kwansa da kwarkwatarsa, inda yake cewa tabbas akan jarumi Adam A Zango babu abin da ba zai iya ba. Ice da ba dan kar a ce yana yi wa jarumi Adam A Zango mummunan fata ba, da sai ya ce Allah ya kawo rahin lafiyar da za ta sa jarumi Adam A Zango ya kwanta a ce ana buƙatar kodarsa guda ɗaya, wanda jarumi yake cewa, ko a ce wani bawan Allah cikakken masoyinsa yake cewa tabbas da ya cire kodarsa ya bayo jarumi Adam A Zango, ko da a ce hakan zai sa shi ya rasa rayuwarsa. Yace babu irin wahalar da ban sha ba dangane da naga cewa na haɗu da jarumi Adam A Zango. Na sha wahalhalu sosai. In na je Kano sai a ce mun baya Kano ya tafi Kaduna, in na je Kaduna sai a ce mun baya Kaduna ya tafi Kano. Irin wannan wahalhalu tabbas na sha su ta bangarurruka daban-daban.